Pour lutter contre la pauvreté, l'État du Niger a mis en place une stratégie d'accès aux services énergétiques basée sur une approche multisecteur et multi-acteurs. Dans cette optique, le gouvernement du Niger a reçu un prêt de 10 millions de dollars US de la Banque d'investissement et de développement de la CEDEAO BIDC pour le financement du projet de l'électrification de 5 villages par système voltaïque des localités des régions de Dosso, Tawa et Tillabéri. Ce projet qui a pour objectif de contribuer à l'amélioration des conditions de vie des populations rurales en vue de satisfaire leurs besoins énergétiques, domestiques et communautaires. Pour accompagner le programme de la Renaissance dans son volet électrification rurale, il a été créé sous la tutelle du ministère de l'Énergie et du Pétrole, l'Agence nigérienne de promotion de l'électrification en milieu rural, Ampère, chargé de promouvoir l'électrification en milieu rural. C'est dans cette dynamique que l'ONG JAD, sous la supervision de l'Ampère, a conduit une campagne de sensibilisation dans 24 villages de la région de Dosso. Salamu alaikum mutanen Gururube. Mai gari yace yau karhe 8 akwai taron da za yi wajen fadar shi. Ya riga maza da mata, yara da manya duk mai gari yana so ya gan ku. Wanga mai gangami na ce ga mutane ina son ganin su karfe 8 kuma ga 18 da wani abu har yanzu har zai mu jiran ya mu gani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aminu kongor ya ne. Wa amina ne. Ya kwana. Ina bazabar mai. Salamu alaikum magari. Wa alaikum salam. Irkon bonan ninka. Mun ji kira. Kya sen ma zai ma kira ne bai kan haino ka. Ka haini kya se. Mai gari yace ha hasi ne aka kawo ko me? An kawo ibo an kawo saku. Kya se a sa hasi. Ba hatsi bane an ka kawo. Wani alheri ne an ka kawo wanda yake fitar lantarki ce an ka kawo mu. Fitar lantarki wadda za ta amfanin jama'a ita ce an ka kawo. Fona ne Mai gida ne hawo ne wo kan yi kan da kuran bonni kan da. ya sai ruwar mata hainin wani suka ne ba ya sai faman da sai ce ba hatsi ne su ba su nan. ba mu so faman da sai ni kan ma. Ai wanga yahi hatsi alheri. Shi ma alheri na wani iri wanda yake alheri ne wanda zai amfani mutane, zai kawo ci gaba, zai kawo canji na cikin rayuwar mutanen gari. Fona ne Mai gida ne wane wo kuran no kan igo kan da gidan fara fara kullum zan kai mu dubi to imda doktor farera imda ekolera imda jingarera. oh kura mala na sai sabu faman da sai Yace ya gode. Kuran wanga kuran da za a kawo kuran ne mai aiki da zahir rana wanda yake za a zahir rana ne da sarrafa shi don a sa makowa duk wanda yake da abin nan duk wanda yake so ka gane ko kuma bayan haka nan za a sa cikin gidan likita don ya kawo canji na wajen aihuwar mata. Yanzu kawai mace in za ta yi aihuwa da dare kaga fitina ne abun ba su sanya da za su yi ba, amma in akwai wutan nan abun zai kawo sauki ga likitan kuma ga ita mata. Kuma bayan wannan za a sa ga lakwal don karatun yara da dare da hitila suke aiki, amma yanzu insha Allah zai kare hitila, aiki da hitila zai kare. Kuma bayan wannan za a sawa kuma masallacin ne da coci in akwai kuma. Mai gida ne wane wo waina na waida dago waido waina nguno ga nan dago pana go sharje a kan da danjo igida doktor kwarira igidan bore se windeira igidan mu doktor kwarai duwai bore kayyan koi ga kayyan go haifuyan isa haifuyan ikwanda doktor kwarai ma za kan kuran go safarai mo igudu gi conserve zama imdugi dan safarai kayyan ga ba yeni igudu yeno ga nima mu faman da sai wat kulle ko me garin do ban gare petrol ai zo mu dugu chause ai zo suwana kulu
oh mu ba mun da sai ma yace kullum ne yace bayan gidan mai gari yana nan ga ta sayo petrol dan ya sa mu diya shi ya karatu me bai iya komi ba saboda babu wuta wannan ya kare insha Allah ya kare fa mun da sai abuwar gumo muna gaida su muna go dari zongu ya sai niki zongu mai gari wanda tace tana da tambaya yace in babu rana ya za su yi kwano yayi aiki kwanon ba da hasken rana bane yake aiki da zahirin ranar ne yake aiki ko da an yi lumshi kwanon naku zai yi aiki saboda shi ba da hasken rana bane yake aiki da zahirin ranar ne yake aiki akwai sanadaran da ake cewa rayon solar su ne da sharjan wannan kwano sai ya ba da huta ya mai da abun akwai sanadaran da ke mai da abun huta zahirin rana sai ya ba da huta irin wagga ta injelek ane wane wo kigo kande ba a sinu ba waina sino waina dunga a ganan agugwai abanda rayon solai fon kan da bande inga no ganan dangiyo agwaida wallahi ma mu fa wanda sai ma irsa abu gungumo zama izai gi chagu bori wanda ga haigu makani irin bogu makani gudu galas muna sha foni kyase gura donu kyase mai gari yace ma gode ina yanzu na kawo wutan nan su suna jin daɗi yara suna karatu kuma likita ana sa matan da za su yi aihu suna jin daɗi tunda akwai wuta kuma suna samun mashin ainika wadin dai kuma zan ƙara abin nan ga matasa wanda suke da fadama ko mata za a sa forage a sa wannan kwano in don ya jayo huta ya ba su damar su kai su yi noman rani yadda ya kamata kuma da magani kuma na likita ana sa cikin firigo don a aje shi ya ɗauki tsawon lokaci yadda ya kamata mai yira ne wane wo yikan da danga ba jona mai kai yango kwarara ima dugadu kan gana dikan da fana da hasar yigi don nan matkan ni ga hansin da yikan di sai mu kuran kan gana dikan da loktor kwarara safarai gudugi a goida safarai gudugi mu ja sai ma mati yara irin bokan ta babu zai ne koyi don yace ko ba yara ba su ma suna sai su koya mun gode Allah ya baku kyase hundu bobo dogon rai walfoni gine faman da sai Des séances de sensibilisation au cours desquelles le communicateur de l'ONG JAD a expliqué aux populations les objectifs du projet, les types d'installations solaires ainsi que leur mode d'acquisition. Kulu, dos labo ganda kulu, kwar waki ninkin naran kwa suba. Irwo zirfun nyamai kwar sintina kando irne irge sintinda. Dirban newo irge koy hala kwasi fulngaido. Nga irin magana koi dogon duki harayya ko kwar wakin nin kare kullum gangi dira gega sola din sokon ga kiyaran sai kuran woni kan demo daka matkannan iga teda irgi kiyaran sai di kan da kuran yanno kan ga goida kan ganda gabi bambat kan ga goida han sarki na ga kan sigine ayo zangun da waran kaci. Les avantages de ces installations solaires ont été largement expliqués par le communicateur de l'Ampère. Yanzu hutan da zamu aiki da shi huta ne na mai aiki da ƙarfin rana ƙarfin rana wannan solar wanda aka azawa bisa gidaje to shi ko kala biyu ne akwai mai bin mutum halijan shi a aza shi bisa kan gida akwai wanda ake yi bayan gari ake yin shi kawai garuka masu ɗuma mutane masu yawa to barkalla waɗannan sai a tunda ba a sa kowa gidan shi sai a yi central can bayan gari daga can ake jan huta a samu kowa gidan shi daga container amma nan ku rijiyar samuna tun garin ku ba girma gare ta aka ba kowa za a sama huta amma wannan hutan nan ba banza ce. Partout où elle a passé, la mission de sensibilisation a reçu l'adhésion des populations. Abin da na gani dai bisa ga wannan bakin da suka zo mana lalle bisa ga harkar fata kuma abu ne wanda suka kama na amfani
wanda mun ha gani mun ha taba gani ga hota wuri da ma mutun da ba ta fara zawa gare mu ba mun gani ana unhwaninta na farko diyanka suna karatu matanka su a cikin yanayi mai kyau haka ta yi da ana iya amfani sosai an gode da shugaban kasa da ma'aikatan mu duka sai mai godiya da barkar da ya sami shi gaba na muna da congelator 3 ko 4 cikin gari abin ya to mu da sauki mu unhwanin mu kenan da ita kuma ga gari an kasa ta ga waje tana ta haskenta bai kawo mu lalan mutum dan lalan mutum ba su haske dan yo tontoniyan no irse irko mir no sai irko mu go tabbatan dirse ir gwamnato mu irko ma no sai kan gir mai